Salati 10 ga annabi, ango ya biya sadaki, lakadan ba ajalan ba, jama'a duk ku shaida. A karamar kallon ai mana addu'a. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ina godiya Allah saka na gode amma na gode ina godiya Allah saka da alheri na gode Allah saka daga shi Allah aure da ni ina ma ni ake daura auren nan ya ni ake daura auren nan mutum da na ji daɗi ai ba auren ba yau da gobe ai kawai ka nemi kuɗi za ka nemi kuɗi to kai aure zai yi babu kuɗi ne to kai malam Kamalu zai hana tunda an daura auren auta a cikin matasan nan ka nemi alfarma a cikin mutanen ko wani zai aure jarka laba cika mai ita kasongo ye obìnrin Salamu alaikum jama'a. amin wa alaikum salam Ba sallami kowa ba, da Allah kowa ya tsaya. uban amarya bai sallami kowa ba a ɗaya iya da magana Wannan yarinya da aka ɗaura wa aure yanzu, ita ce 'yar auta a cikin yarana, amma babban 'yar tana na har yanzu a raye ko ba ta yi aure ba. Al'umma ina neman alfarma idan da wanda zai taimaka min ya aure ta, a ɗaura musu aure yanzu. Al'umma iya sadaki kawai nake da bukata, shi ma kuma iya abin da Allah ya hore maka shi za ka bayar. To masha Allahu jama'a wannan al'amura da wannan bawan Allah ya faɗa wato yana daga cikin sadaqatu jariya ta iya yi wasilar wannan aure wato ainihin za a samu daidaito da canzawar zukata saboda haka duk wanda ya yi jihadi sannan kuma da za a sami irin malamin nan wallahi tallahi da duniya bata tambaɗe ba da tuni kuna da aure saboda ya sauwaka sannan ya sauƙaƙa ya ce abin da Allah ya hore ma masha Allah ina ba kai ga dama ta samu kai ne daman kake neman aure sara wa ni kai ka san wace jarka kuwa duk mutum da kaji an ce mata jarka to ko ruwan yin ganinta baya gamewa to wannan a rana ɗaya wata ya wuyi ba a rana ɗaya ta ya gudu guda ka ga wannan yarinyar kaga a mai muje tana ɗaki a mai kwangola tana ɗaki gaban ta cinye ta sallama tafa ta koma gujin ta tare in he mu kwana mu wuni ina ga maka inda ta inda ta kai ƙarshen tika take in ga maka fakat akwai lokacin da take hida take kare hida ba ta zo gida ba kai a kwanaki a gabana daga ta dafa wani ta bubbulma masa almaka almakallahu tun da naji ka faɗi falala irin ta wannan auren to me zai hana kai tabi da ita sai ya gwace ka what's going on here na san da wannan falalar amma imani na bai kai in wannan kasashe ba Salamu alaikum. kamar alaikum salam Ni na yi alkawari zan aure ta. Allahu akbar alhamdulillah masha Allah kai wannan abu yayi daɗi To in dai kayi alkawari zaka aure ta, ni kuma nayi alkawari zan biya sadaki da aljihuna. Masha Allah, na gode Allah ya saka da alkhairi, amma ka bar kuɗinka. Ni zan aure ta, ni ya kamata na cire sadakinta a aljihuna na bayar. Don haka ga abin da Allah ya hore mun, naira 10,000 ce. Alhamdulillah, Allah ya sa mata albarka. Falala daga Ubangiji albarkacin al'umma. Yasa na ce a dakata. Alhamdulillah. masha Allah alhamdulillah masha Allah Allah sun alheri Allah ya Wuce fa na zo yi. haka Allah yake iko shi ba ka zuwa ke daurin aure kai ma ka Allah baka alhamdulillah Salati 10 ga annabi na ɗaura aure na biyu bismillah malam ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار آمين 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 a dakata jama'a amare za su fito su ɗauki hotuna da angwayensu hakan yayi ko usa saboda tarihi yayi yayi masha Allah ban fara ba Yanzu wannan zan kaɗe ita ce wadda na aura. da na gafara ta me wani kai ba ta ta ce ta tsora ma aure ta kana ta da dole kallo to wannan bace taka to ni na wuce na aure din ka bari taka yanzu za ta fito anti jarka ita ce ba takka Ya kwari ya na zonku a nan gurin al'adani.
to ka ganta wannan sai taka. amma dai kowa an yi budidi ba da dare ko kun ci wato komai tangible ba korafi ne ko ba kowa da raba a to tangible kada ku damu yanzu waye an kwa a kaga an goma a ce kyakkyawa ne a to normal ne dai a wannan mafi za mu fila karka da akwai abin da Allah zai kwari ku dinga shigowa ba cikin gida kuna su a barin hali sai dai mutuwa dan Allah ku raba auren nan dan Allah a raba auren nan to ni yanzu me kuke jira ne ku dauke min shi ma mu ci gaba da tafiya kai wallahi ba zan zauna da ita ba na take Sai ya